ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, yanzu Bana ya janye kalamansa akan Aisha Humaira bayan cika bakin da ya yi. Masu sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da aka sha tsakanin Aisha Humaira da kuma Bana, inda ya ce mata mijinta Rarara yana ɗaukar ta yana kai ta wajen manya suna tattaɓe jikinta, inda ta nemi da ya janye kalamansa a kanta ko kuma hukuma ta raba su, inda ya cika baki akan duk inda za ta je. Sai daga bisani, bayan wannan furucin nasa da yi akan cewar ba zai janye kalamansa ba, sai daga bisani ya fito ya janye. Sai dai a cikin haƙurin da ya bata bai kama sunanta ba, kamar yadda ya kama sunanta a abin da ya faɗa din, inda ta ce a sam wannan bata karɓi wannan haƙurin nasa ba, sai ya kama sunanta kamar yadda ya ambata ya faɗa, sannan za ta haƙura. Sannan ta ƙara da cewa duk wani abu da ya shafi mijinta ya je page ɗin shi ya goge, sannan za ta haƙura, inda a nan ne fa ya ce bata isa ba. Ga kuma abin da ya ce kafin mu kawo muku abin da ya sake wallafawa ɗin na ba ta haƙurin da ya yi, inda ya kama sunan nata. Ga bidiyon da ku kalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Rarara da Aisha Humaira fa za su kai ni kotu fa, za su kai ni kotu. Jama'a, haba Bana ba fa Adamu nake ba Abdullahi ba fa, ba Ado ba Dauda ba, Bana kan bora uba. Jama'a, wai ku san waye Kanuri ba ko? I repeat, ba ku san waye Kanuri ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, muddin ina kan gaskiyata, muddin ban saba wa addinin musulunci ba, wata shari'a ta duniya, dan Allah dan annabi, idan aka je ayi gunduwa da ni a zuba ni a buhu, ayi mun irin abin da ake wa yan kidnapping da yan boko haram, dan Allah dan annabi. Haba, me haka? Wato jama'a, wayannan karnukan mutum uku, kun ga mutane uku ne ba za su kaunace ni ba, ni na sani. Na farko, karnukan su Aisha Humaira da Rarara, daya. Na biyu, yan daudu, tabbas. Na uku, karuwai, yan kwalta. Saboda me? Saboda ina fitowa ina faɗa musu gaskiya, wannan abu ya saba wa addini, wannan ba daidai bane, wannan abin ƴaƴanmu idan suka tashi za su yi kwaikwayo da wannan ba daidai bane. Wannan shine, wannan ita ce faɗakarwa shine. Yawa Jabir Kaura, me haka Jabir Kaura? Haba, level ɗinka da wannan yaron Garba ɗaya ne? Kai ɗan Daudu ne? Ka ji muryar ka fa da muryarsa, da muryar shi da muryar ka ɗaya? Haba da Allah, dan Allah dan Annabi kar ka sake biye mar. Dan Allah, yanzu tunda wannan abu ya faru ka gana tankawa wani kare? Irin wannan karnukan yaushe zaka tsaya kana biye musu? Sama zaka yi, sama gaba ake yi ai. Me haka? Jama'a, ana ta tagin dina wai Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo again. Gashi nan na saka wannan rubutu, ta yi maganganu a ciki. Kun san duk wanda ba zai girmama na gaba da shi ba, wallahi yana ruwa. Kuma ina respecting na gaba da ni daga kan mahaifina, iyayen gidana na siyasa, irin masu gidana dai su Alinu su waye. Tabbas ku yi hakuri, amma kar ku ce na bijire muku dan kun ga wannan bidiyo. Ba haka bane, so da yake na nuna musu cewa ni fa namiji ne, ba dan Daudu bane ni, ba ci na ake yi ba, ni namiji ne, jarimi ne wallahi. Ko mutuwa nayi wallahi na san wallahi ni jarimi ne. So ku yi hakuri iyayen gidana da iyayena, har baba na mahaifina, kai hakuri baba, dole zan yi bidiyo. Kun riga da farko kun mun magana. To amma Aisha Humaira ta sake rubutu, daga cikin rubutun da take yi har tana cewa za ta dau mataki. Ta ina zaki dau mataki? Okay, ke kika turo su yaran nan suna mun barazana za su kashe ni? Wallahi ban ga wani namiji da zai fesin dina ya ci nasara a kaina ba. Allah, sai dai su zo su mun taron dangi shi ma ta baya. Amma ta gaba wallahi baki isa ba. Wallahi ki ci gaba da turo su. A cikin bayanin da kika yi bayan kin ce
zaki dau mataki a kaina, tunda baki ce zaki dau mataki a kaina ta fuskar doka ba, to ko ta wace bangare kenan zaki iya turawa a zo gidana a yanka ni ko? To Allah ya fiki. Sannan kuma a cikin bayanin kin ce wai hakurin da na bayar ai ban kira sunanki ko sunan Rarara ba. Ke Aisha Humaira, lokacin da muke abota da Rarara ina tunanin wando ba kya sawa, ki tambaye shi. Lokacin da muke training da shi a Barcelona na yan lamba nan Shoprite, kafin a gina Shoprite wajen filin ball ne, daga gurin na dauki Rarara muka je gidan malamai. A gidan malamai celebrities mu muke yin ball a gurin, da Naziru sarkin waka, da Ali Jita, da Nazifi Asnanik, da Umar Kanu tsohon mijin Fatima Ahmed, da Sunaba, su Sadiq Sani Sadiq, su ga sunan dai celebrities din mu, su Adamu Hassan na gudu, duka anan muke ball. Na dauki Rarara na kai shi. Rarara idan dan halak ne ba zai manta da waye ba ana ba, amma ku ajiye wannan a gefe. Yanzu magana ake ta gaskiya da gaskiya. Ni duk abin da nake yi addini na nake kallo, ku kuma jama'a na fuskanci kuna duba Najeriyanci, ni kuma wallahi addini na nake kallo, wallahi. Dan duk abin da na faɗa a fuskar addini na wallahi ba daidai bane. Babu inda addinin musulunci ya bada dama wani namiji wanda ba muharramin ka ba, matar aure, su gaisa da namiji da matar aure wanda ba hurumin shi ba matarsa bace, su gaisa. Babu. Sannan babu inda addinin musulunci ya halalta cewa mace ta dinga shiga cikin maza dubbai, ba daidai bane. Amma in su mai yushiriya ne suka yi abu, za a je a kama su, ko a ce sun yi rashin da'a, sun taba mace, sun yi kaza. Ba shine bidiyon da nayi akai ba, yanzu ake ta hayya akai. Dan Allah dan Annabi, idan aka fasa gunduwa da ni, yanzu gashi nan ai magana nake yi ai, da Allah nutsuwa ce a jikina ko kuma tashin hankali? Duk da dai barazanan da jiya na fuskanta, an zo a fasa falon gidana, gashi nan alamu an yi a fasa falon gidana, an kasa, na rasa ta ina suka haure. So yanzu ana nema na, ana threatening dina, ana neman rayuwata ko? To shikenan masoyana, yanzu ne nake buƙatar kauna a gurinku. Duk wanda mutum ne na Allah, mai tsoron Allah, wanda ya san cewa abubuwan da nake faɗa a social media, ina faɗan gaskiya, ina faɗakarwa, ina magana ne dan mu gyara saboda goben mu lahiran mu, to yanzu ne za ku nuna mun soyayya. Ba wai kuma ina magiya bane ba, a'a, kuma din ya zama muku shaida ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sannan kuma jama'a, kun ga wannan abin da yake faruwa, ba san mace suke bukata wai kotu ba, har suna ɗauko magana suna ƙoƙarin haɗawa da wai na ci zarafin shugaban ƙasa ba. Kai jama'a, to ba wani abu. Utara Kanuri, Wubu Kanuri sun yi bahana, Bani Kanuri, Mamai Kanuri shuwa, wallahi tallahi ana rogayya ndumaro ringi, wallahi ana rogayya, wallahi ndumaro ringi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan kenan, inda anan kuma bayan turka-turkar da aka sha da kuma ganin babu wani sarki sai Allah, ga abin da ya rubuta a shafin nasa, inda ya wallafa rubutun kamar haka: hukuncin Allah shine abin tsoro, ba na mutum ba. Iyayena, dan Allah ku yafe mu bisa taurin kan da na yi muku. Aisha Humaira, na janye kalamaina akan maganar da na yi ta cewar Rarara yana kai ki gaban manya suna ta aiki. Ku yi haƙuri, sannan masoyana kuma ku yi haƙuri. To kun ji abin da ya wallafa a shafin nasa kenan. Shin ko Aisha Humaira za ta karɓi wannan haƙurin nasa, duk da bai cike wannan sharuɗan nata ba, na cewar ya je duk page ɗin shi ya goge duk abubuwan da ya shafi mijin nata? Sai dai har yanzu Aisha Humaira bata wallafa cewar ta haƙuran ko a'a ba. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin da yi. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigo a wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku. Sannan ku mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.